Lokaci yayi na fahimtar ilimin kimiyya da Hausar Ingausa. Engineers solve lots of problems. They design, test, and build. Every time they redesign, the solution might get better. This is where we go engineering, and this is what an engineer does. Newton's first law of motion. A rayuwarmu ta yau da kullum idan mun lura da kyau za mu fahimci cewar ana buƙatar ƙarfi gurin motsa abin da yake tsaye kamar mota, lilo, ƙwallon ƙafa da dai sauransu. Haka zalika ana buƙatar ƙarfi gurin tsaida abin da yake motsi ko yake tafiya. Shin ka taɓa lura idan an bugi ƙwallon ƙafa umarni aka bata ta tafi? Amma sannan a hankali sai ta tsaya ta hanyar bijirewa wannan umarni. Wannan ya sa shahararren masanin kimiyyar nan da lissafi wato Newton ya ɗora akan abin da Galileo ya bari akan wannan batu, inda ya fitar da wannan. Abin da yake tsaye zai kasance a haka har abada, haka ma abin da yake motsi ko tafiya shi ma zai kasance a haka har abada, sai dai idan ƙarfi ne ya sauya hakan. Domin fahimtar wannan batu sai mun gane unbalanced force, ƙarfin da ɗaya rinjaye ɗaya. A wasan igiya ɓangare biyu ne kowanne ke sa ƙarfi wato force domin rinjayar ɗaya ɓangaren. Idan ba wanda ya samu nasara sai mu ce ƙarfinsu ya zo daidai wato balance force. Idan ɓangaren hagu ya rinjaye ɓangaren dama sai mu ce ƙarfinsu bai zo daidai ba wato unbalance force. Hakan yana nufin darajar ƙarfin da ɓangaren hagu suka sa ya rinjaye na ɓangaren dama. Idan da su ma ɓangaren dama za su saki igiyar, ɓangaren hagu za su faɗi da baya. Duk da haka ɓangaren dama su ma za su ji wani ƙarfi ya ja su baya. Wannan na faruwa ne sanadiyar inertia. Ma'ana idan abu na tsaye so yake ya ci gaba da tsayuwa har abada ba sauyi. Haka ma idan abu na tafiya ko motsi so yake ya ci gaba da hakan har abada. Wannan ɗabi'a da kowane abu yake da ita ke kira inertia. Inertia ta kasu kaso uku. Akwai inertia at rest, inertia of direction, and inertia of motion. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV. Bari mu shiga cikin motar nan domin mu ba ku misali akan inertia. Idan fasinja na tsaye, motar ta fara tafiya katsam, zai ji an ja shi baya, ɓangaren kansa zuwa ƙirjin shi. Me yasa hakan take faruwa? Ɓangaren ƙirjin shi da kansa zai ji an ja shi baya ne saboda inertia at rest. Misali, kafin motar ta fara tafiya, fasinjan ma a tsaye yake katsam lokacin da motar ta fara tafiya, ɓangaren ƙafafuwansa sun zaɓi su bi motar tunda a haɗe suke, amma ɓangaren ƙirjinsa zuwa kansa sun zaɓi su kasance yadda suke a da. Wannan ne ya sa fasinjan ya ji an ja shi baya. Inertia at rest wata tirjiya ce da kowane abu na tsaye yake da zarar an tilasta masa ya motsa. To me zai faru idan motar za ta sha shataletalen hagu? Hakan zai sa fasinjan su ji an za su dama. Wannan ita ce inertia of direction. Inertia of direction wata tirjiya ce da abu mai tafiya ko motsi yake samu da zarar an sauya mashi layi. Amma da zarar direba ya taka birki katsam, motar tsayawa za ta yi, sai dai fasinjojin motar za su ji kamar an tunkuɗa su gaba da zummar su ci gaba da tafiya. Wannan ita ce inertia of motion. A kimiyyance idan kana cikin abin hawan na share gudu, to fa kai ma tare kuke gudu. Da zarar an tsaye da wannan abin hawar ko da mota ce ta hanyar taka birki, to fa abin hawar aka tsayar ba kai ba. Sai dai kafafuwanka da suke makale da abin hawan za su tsaya su ma, amma jikinka na ɓangaren sama shi kuma zai yunkura da ci gaba da tafiya da motsi. Wannan sakamako ne na inertia of motion. Inertia of motion wata tirjiya ce da abu mai tafiya ko motsi yake samu da zarar an tilasta masa ya tsaya. Newton's first law of motion ana kuma kiranta law of inertia. Kamar yadda muka faɗa a cikin wannan doka, an ce abu mai tafiya zai ci gaba da tafiya ne har abada ba zai tsaya ba. Sai dai kuma wannan ya saɓawa abin da muke gani yau da gobe. Idan an daki bal a hankali tana tsayawa, to me yasa hakan? Wannan aiki ne na friction force. Bari mu waiwayi abin da muka koya. Abin da ke tsaye zai ci gaba da kasancewa a haka har abada, haka ma abin da yake motsi ko tafiya shi ma zai kasance a haka har abada, sai dai idan ƙarfi ne ya sauya hakan. Unbalanced force, ƙarfi ne da ɗaya ke rinjayar ɗaya.
Newton's law of motion ana kuma kiran shi law of inertia. Inertia wata tirziya ce da abin da ke tsaye ko motsi ke samu da zarar an tilasta masa motsawa, sauya layi ko kuma daina motsi kwata-kwata. Inertia ta kasu kaso uku: inertia of rest, inertia of motion da kuma inertia of direction. Wannan shine ya kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan darasi. Saduwa alkhairi. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV.